أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا مجيب دعائنا ولا تدع رجاءنا بهمة نبينا مولانا يا الله يا رب العرش العظيم اللهم اغفر اللهم ارحم اللهم نستعين بجنب برحمتك يا أرحم الراحمين jama'a barkamu da haduwa a cikin wannan masallaci da yan kasa mai girma masallaci mai dukkan albarka masallaci wanda yake ainihi ita ce asusun mutanen Ghana da sauran garuruwan Afirka wannan masallaci babu shakka ya rike mu ya dinke mu ya hada mu ya kawo hankulan mu zuwa guri daya na mu ci gaba akan burin tabbatar da gaskiyar madarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan kuma mu yi makan mu tuni bayan wannan kuma mu kula da sha'anin ilimi neman ilimi wajibi ne ya wajabta a gare mu bayan wannan kuma yaran mu da muke haifa a cikin kasan nan ubangijin Allah mun roke ka ka ba su ainihin arzikin karatu na fahimtar addinin Islama wanda yake koda ba ma nan ma samu waɗanda za su maye a bayan mu su daga hannu su ma su ce Allahumma rabbi kamuma kama rabbi yari sagira ya Allah kai ima iyayen mu rahama kamar yadda su kai mana rahama muke yara wannan shine asalin abin da yake akwai na wajen fadakarwa da farko ne tabbas mun san abin da ya kawo mu a cikin wannan masallaci yanzu dinnan yau dinnan cikin mituna karin din da muke wannan masallaci babu shakka mutuwa babu shakka babban yayan mu dan uwan mu kakan mu ubangijin Allah ya marrasuwa kuma shi yasa muka hadu a wannan bijiri kuma manzon Allah ji yana ce mana wai al-mautu akbarul wa'iz ita mutuwa babban wa'azi ce mutuwa ita ce na kurun guskan gus wannan abu ubangijin Allah ya faɗa mana cikin Qur'ani ce kullu nafsin za'iqatul maut dukkan wani rai sai ya dandana mutuwa ka ji kima ubangiji a cikin wannan Qur'ani wannan aya wai za'iqa dandanawa mutun zai yi ba shan mutuwan domin mutuwan tana da zafi Allah sai mana afwa za'iqatul maut misali zaka ci abinci miya da an kawo da ka dandana ai baka sha miya ba saboda dandanawa kai amma in ka sha miya zaka tabbatar cewa eh akwai magi akwai kaza akwai kaza akwai man shanu da sauransu to Allah cikin rahimi sarki ne sai ya yaye mana zafin mutuwa amma har yayo fa in an je gurin mutuwa akwai zafin da ake ji amma sai ce za'iqatul maut za ku dandana duk wani rai ya dandana wannan mutuwa tafiya yayi tafiya Allah ya ce mana kullu nafsin me za'iqatul maut dukkan wani rai zai dandana mutuwa to anan sai mala'iku suka yi ta'kili cewa ai wannan aya da mutane a dorin kasa ake saboda mu ba mutane bane kurun na mutane ne wannan aya mu kam bai shafe mu ba Allah ce ko sai Allah ce kullu man 'alayha fan dukkan wani abin da yake yawon zu fan bai zo baya nan annihilation ji mutuwa itu bi annihilated kurun an zo kwatsam baya nan kullu kowane rai sai suka sake cewa mala'ikun kai na ai mu fa gaskiya har yanzu dai ba wani tabbas cewa ayan nan ta mu ci mutum aka aika muwa nasu ne ba namu ba to nan sai Allah ya ce to ba haka zai ba kullu shay'in khaliqun illa mataha dukkan wani abin da aka halice shi tabbas sai ya mutu to anan suka bayyana cewa su ma suna cikin wannan matsayi saboda su ma halitta su aka yi to kenan mutuwa ita ce the dividing line garin nan suna da wani zance wai abu biyu ne kurin mutum ba zai iya tsere mar ba matuka yana cikin kasan America mutuwa da biyan tax tabbas kana cikin garin nan zaka biya tax in one way or the other sannan in dai kana cikin garin tabbas kuma zaka mutu to wannan abu ne wanda yake wajibi ne mutum kana jin irin waɗannan maganganu to yana ƙara maka imani kana ci irin waɗannan wa'azuzuka yana ƙara maka imani don manzon Allah ya je Allah na ce masa wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun kai gargadi ya kai manzon Allah saboda shi gargadi yana amfanar da mu'minai yana amfanar da musulmai yana tunasar da mutane cewa ba an zo a yi zama na dindindin bane za a kai wani lokaci ba ma nan ina kakanka ina babanka ina mamanka ina mijinki ina matarka ina yaranka sun tafi sun tafi kuma wannan tafiya ce da ake kiransa one way ticket ba wani zancen a dawo
ba wani zuwa in zan je gida misali zan gane ko Najeriya ko wani kasa kawai sai ka rika tiki zuwa da dawowa to wannan tafiya ba wanda taba yankan zuwa da dawowa tafiya ne kawai kenan ba a san abin da ke wancan matsayin ba to amma akwai wani karatu a cikin wannan matsayi saboda da zaka zo duniya ai kamar yadda zaka mutu ne ai domin malai ya muna karatu ne yace tabarak allazi bi yadihil mulk allazi khalaqal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala kasaita da buwaya ya tabbata ga Allah ubangiji makadaci sarki wanda yake shine mahalicin kowa da komai allazi wannan din nan da ya halici maut mutuwa wal hayat to ah gashi mu mu rayu amma kuma da can ba ma nan ai mutuwa ne kaman ba ma nan ne duk wanda baya ne yanzu ya mutu ya tafi baya ne to mu kuma haka muke a wancan manzalin to sai Allah ya dawo da mu ya ba mu rai me muka zo mu yi li yabluwakum ayyukum ahsanu amala saboda ubangiji Allah ya jarabce mu kan wani aiki kenan duniyar nan imtihan ne kawai wannan duniya an zo ne a yi jarabawa kamar yadda makaranta ake jarabawa da an kare wannan a ba certificate wani kaza ka ci A wani kaza ka ci B wani ya samu E wani C wani D shi wanda ya samu A kullun ya dage da karatu yana cikin bincike ya karanta wannan ya karanta wannan baya bacci amma wanda ya samu E ko F din nan wasanni ya bi nan ya kulle nan a ce kai karatu ya ce nayi alhalin bai yi ba da sauransu to gashi nan an zo ba certificate an ba shi A yana tsalle yana nuna da mutane gashi nan ku duba mana na samu A wancan kuma an ba shi F yayi failing wancan kuma an ba shi minus F din ma fiskar sa ya canza yana bakin ciki to ai abin da ka shuka kenan to shine Allah ke faɗa mana cewa ba wani abin da mutum zai yi a doron kasar nan da yake ba a yi takili sa ba akwai mala'iku ba ma ganin su amma wallahi suna nan tare da mu you feel it to rawana kran wannan UFO unknown foreign object there are some entities according to scientific application da ke nuna cewa akwai wani abu amma sun kasa sa hannun su akan wannan abin nan but they feel there is something around there is some kind of supernatural activities going around the human akwai wani abu to shine Allah ya gaya mana ai akwai mala'iku wai ka ji fa Allah fa ubangiji Allah ya taimake mu kada a ce bai sa mana mala'iku suna recording ba shi kansa sai yace walaqad khalaqna al-insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafs wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid mu muka halicci mutum muka san kuma yanda yake duk wani abin da zai yi design din sa gabaki daya na hannun mu saboda sai Allah ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid muna tare da mutum kaman ko kuma fiye da jijiyan da ke kusa da shi al-hablul al-walid wannan jijiya da zarar mutum ya yayyanka kawai sai ga jini ya fito wannan jijiya da ke fashewa farkon jini din shine you know abin da jugular vein kenan to ji Allah wai wannahu musu Allah muna makale da mutum fiye da jijiya da ke tare da shi kenan ubangijin Allah ya san duk abin da muke fama da shi ka ji kafan wannan ka je ka yi da wannan kafan kasafi cikin dare ka je ka ce kariya ne kada ka bashi kaza ka yi mai kariya ka je wurin wacce fantawa wai akwafa ka je ka dauko wannan ka kai can ka dauko wancan ka kawo nan akwafa wa akwakafa nose bai akwafa akwaba to wannan shine ubangiji ke faɗa maka cewa ka je ka yi cikin duhu wani kaza za a bashi wani matsayi ka yi bar kariya ka ce kariya ne kaza da kaza ai mugun mutum ne wacce kaza da kaza na amma da kaza ka ce kaza to inji Allah wai mala'iku na rubutawa suna rubuta komai kankani babba kato siriri bititi duk gabaki daya an kididdige su ana rubutawa sai in ka je can sai Allah ce mana wa nukhrijuhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alika hasiba mana an rubuta komai an rubuta sai a makala baka shi wuyanka you know sai a ce to kai malam wani karanta abin da kai da kana duniya mutumin kirki da an ganka an ce kai ga malum wannan bawan Allah da an zo wurin sallah fage alhamdulillahi rabbil alamin murya mai dadi amma kuma ga kanan kana ana ta rubuta maka wasu abubuwa sai ce to ikira ki ta baka ga man kana kallo baban kana kallo matan kana kallo abokan kana kallo duk duniya kowa na kallo kowa ran dashi kuma ana kallon ka wanda ke zuwa yake mana wa'azi wani kaza inna li ashe mugu subhanallahi ga wace kaza ana ka bada kudi ai kaza ashe inna ka wai to ya za a yi kowa ya gani to ba kana gani rana ba ka gani rana kowa duniya nan na gani rana kuma rana daya ce kwal haka kuma ubangiji Allah zai yi ikon sa a cikin zatin sa cikin Allah dukan sa za a ganka ga kanan a ce
karanta littafin ka igara kitabaka karanta kuma kai ka zamo sheda akan abin da ka aikata a doron kasa eh abin da kai din nan shi na karanta ka kafa yawma tubura sarailu wa ma lahu min quwwatin me wala nasir yawma tubura sarail ranan da za a tono asirai din nan da ka binne mugayen ababan da kai a koyi a cikin duhu yawma na ranan nan tubura sarail Allah ya fama lahu min quwwatin wala nasir ba wani wanda ke da karfi da zai kwaco ka wurin azaban Allah wala nasir ko kuma wanda zai taimaka maka ya Allah wannan na san shi Allah dan taimaka maka ina to sai Allah ya ce Muhammadin ka jifa eh wasama idza taraji ni Allah na rantsa da saman da ke fashewa ruwa ke zubowa wal ard za ta sada da kuma kasan da ke tsagewa tsoro ke fitowa innahu laqawlul fasal wannan ba wasa bane wannan ba baranci bane tabbas ne abin da zai faru kenan nan Allah ya kushi kenan ga manzo Allah taka mutum ka gane cewa abinda kai a nan duniya da shi zaka je ka iske in ma sharri in ma kirki in ma khair duniyan nan an zo ne a tafi ba wani wanda zai tsaya tabbas ya zamana kenan dindindin a'a za a bar shi kana so baka so kwanan nan mun gani ina jin sati biyu kenan ko sati uku da ya wuce wani mai arziki wani prince na abin nan kasan Kuwait ba an ta yadawa ba ya bar gwalagwalai manyan kagaroli da gidaje da motoci jirgin saman sama gwal ne motoci sa guda takwas da ya ajiye ba kisa duk gwal ne da aka yi da shi musamman custom made ga kudi ga kaddara ga kaza amma sai an kabarin kabarinsa gashi nan kasa an tone an sa shi ciki minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum ciki aka halice ka kasa yumbu mutum kenan kuma ciki mutum zai koma kuma ciki za a tada kai ranan tashin alqiyama wannan tabbas ne kuma scientific proof na nuna cewa tabbas ai tashin kiyama in ba ai tashin kiyama ba wa'ancan munafikai makargata azzalumai masu kama kariya su zo cikin gida su kwace ma arzikinka su yi kariya su nade maka kaddaranka ka kasa zuwa ka gaya ma kowa saboda sun fi kowa connection wa'annan masu kaza wannan mai fili dari ya zo dan filin ka dan kango da ke cikin zango ya kokari ya kwace a hannunka kuma ya tafi scot free wa'annan su je su yi kaza su yi kasafi su yi mugu abu billahi da zai in ba a tashin kiyama duniyan nan ba ta da amfani dole ne a kawo wa'annan mugaye a jawo su gaba a yi musu wato ainihin wato ya ce kira ma isabi tabbas ne wannan ai da ganin irin wanda abin da ke faruwa ka yadda ko kada ka yadda akwai tashin kiyama wani anne ne ya zo gurin sayyidina Ali karamallahu waja to shi wannan mai bautan gunki ne ba musulmi bane ba kuma krista bane shi mai bautan gunki ne ya zo sayyidina Ali kai kenan da Muhammadu ya maka magana sai ka yadda ka tuma ka kama kai baka bincike ko shi kenan da wannan yazo ya ce kaza ka sani ko kariya yake ko kaza da kaza ko kaza tashi yoma din mai tunka ga nan mu da Allah gabara mu mun ji ma da irin wannan da tutuka ta ya za a ce wai da ta da mu gaba ki da mutum dubu su mutu mutum miliyan kaza ina sayyidina Ali sai ya shuru sai ce to bara zo mu zamna kaga zan ajiye ragaman addini na kai kuma ka ajiye naka mu yi alsafance a hikimance da kuma mu yusin kaya da hankalin da Allah ba mu auna mu gani in gaskiya ne magana na kaga yanzu ka yadda kan cewa eh ni da kai mun yadda yanzu kan cewa eh gaskiya ba tashi kiyama in mun je ma ba wani kabari ba wani mala'ika ba wani aljanna ba Allah ma eh kwarai na yadda ka yadda sai muka mutu da ka mutu da kace shi kai sai gaskiya ba wani mala'ika ne cikin kabari ba wani hisabi ba kaza kurin mun tafi kenan kaga kai ka samu aiki kenan kai free ni kuma nayi me ni ma nayi free saboda mun yadda amma sai conversely aka dawo kuma sai akwai Allah din akwai kuma punishment din na cikin kabari akwai kuma tashin kiyama sai kai kare da kan babu kwata kwata kaga ka shiga uku kenan ni da na yadda akwai ban shiga uku ba na yi succeeding kenan so in mun je in babu na succeed in kuma akwai na yi succeeding amma kai in an je in babu eh kai succeed 50% amma inda akwai kai losing why take a chance why take a chance kai koro in ka je ma in babu din ma to kaga kana cikin comfortable eh an ce kai aikin kirki kai wani mutumin kirki amma she baka yi din ba to kaga ni na yadda in babu shikenan na huta in ma akwai na huta kai in babu ka huta amma in akwai ka shiga uku why would you take such a chance wannan hikima annabi sayyidina abin nan Ali karamallahu waja yake ga wannan bawa Allah kenan dazu mun zance mun ga cewa clinical psychology sun gaya mana cewa why death
is the cessation of the connection between the subconscious mind and the life that we live. When the marabachi, subconscious mind, the musali kaje kai mafarki ka kwanta kaza da kaza ababan da ke gudana cikin rayuwanka ne ina playing back ko kuma wani abu ne ina is just wild you know perception da mutum ke gani abubuwa cikin duniya ya mafarki ya gani to wannan ita ce mafarki tana iya faruwa a cikin wato consciousness cikin kuma subconsciousness abin na iya faruwa haka wannan mutuwan wajibi ne mutum ka yadda da ita kan cewa akwai tashin kiyama in kaje ka samu rabo in babu kai firi in kuma akwai kai firi duk kowanne ka zaba yayi to wannan shine abin da yake akwai wajibi ne mutum irin rason da ake yi din nan wurin ka tunani cewa bai kai kanmu ba gaskiya yau ba mu muka mutu ba abin da yasa muke raye lokacin da Allah zaba mana bai kai ba sabbi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa ku jinya da ubangiji wanda yake shine a'la na sama da kowa duk muna kasa shine a'la ubangiji jalla wa ala eh gagaraba dau sadauki shine allah jalla wa ala a'la sabbi ajinjina masa mana allazi khalaqa shi ya halitta fasawwa sai ya ba wannan halittar nan siffa ga dabba ga mutum ga maji ga kaza halaka fasawwa qaddara sai ya ba wannan halittar nan digiri fahada ya kuma shirye da wannan halittar nan ko kuma wannan abinda ubangijin allah ya din nan fahada kan wani lokaci ila ajalin musamman ba abin da zai kasance tabbas tunda annabawa ba sa nan fiye halitta da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai baya nan annabi Musa annabi Isa annabi kowa ba sa nan to ka tabbata kai kuma an zo rana daya wani baya nan ji malawa a canza masa suna ce na gawo ya fito da ita muna aje a musa duk san ku da ake yi kada kai da mutane wari dole aje a gina rabi a saka ciki ka zama kasa ka zama yambo to ina barazanan cewa ni ne wani ne kaza kada kai ta kama a doron kasa kasan nan baka iya ta eh ubangiji Allah na gaya mana baya son takaburanci kada kai takaburanci a doron kasa saboda yau da hakorinka ya dan kama wuta ka dan yi zafi wai Allah hakorina abinci ba za ka yi shi ba bacci ba za ka iya yi ba kafanka ya dan kumbura kai mutum kenan fa rauni wa khuluqal insan ta'ifa mutum daif weak so ina hanyar cewa mutum ni ne wani kaza kana dan kai kana barazana kana bokirji alhalin kai mutum ne yumbu فلينظر الانسان مما خلق دوبا ما نكا يند aka halice ka ta kaman ni ne kaza gani nan ina kai din wa ya Allah wato ka zo falyanzuru ka duba insan mimma yaya an ka halice ka ta wani bangare ka fito baka sani ba ma sai Allah ke baka labari khulqal mimma imma dafi' an halice ka ne da wata ruwa mai tunkudan juna ruwa marasa tsarki ma in dafi' wannan ruwa in ya yabu da riganka maza maza ka je ka wanke wai kai wannan datti ne da wannan dattin na aka halice ka khulqa min ma'in dafir ta Allah ce ne ya kharu min bayna sulu wa tara'ib imam tantawi wai ya kharu min bayna sulu ar rajul wa tara'ib al mar'a bil amshal haduwa suka yi aka halice ka to wannan yumbun nan da in ya shafi jikinka kake kokarin zuwa ka wanke ji Allah wai kai kenan ma'in dafir ashe mutum ina kai ina wani zancen barazana kada ka tafi a doron kasa wala tamshi fil ard marakha bawan Allah wala tamshi fil ard marakha kada ka tafiya a doron kasa kana kasaita ni ne kaza ai in ga ya ma nu sai nuna maka hanyar garin nan connection in na dauki waya ne kira mutum daya za a bar da kai kaza a wala tamshi fil ard marakha inna Allah la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur ubangiji Allah baya so mutum mai barazana waqsid fi mashika tafiya ma ji Allah wai kallan kwasar da tafiyarka waqsid fi mashika waqulul min sautika magananka kada ka ce he duba mu kai kaza la fa inna anqara al aswat bi sautil khabib mafi kai jan murya na jaki ne duk wanda ya zauna arewacin Najeriya ya san ku kai jaki ban takaici to ji Allah wai mafi kai jan murya daga murya kaman jaki kallan kwasar da murjanka a kasa ji Allah wai shin dutsin nan Mount Afajato Mount Kilimanjaro Mount Kowa da Kowa ka kai wannan dutsi girma ne ka kai wannan dutsi girma zaka iya ka tumaka haukan wannan dutsi kai mata haka kai flatin ba zaka iya ba taka bawan Allah tafiya zaka yi a doron kasa to tafiya ba baka iya ba ji Allah ce zo in goda maka yadda kai tafiya wa ibadur rahman kaga bayin Allah yamshuna alal ardi khawnan وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما باين الله سونه وعند سونه كان دورون قسا تفيان سوما لوشي
tafiya ba sa tafiya in malami ne baya tafiya na nuna ka sai ta cewa na fi kowa sani sam baka gani a tare da shi in kuma sarki ne ba sarake ne saboda sarauta girman sa da abin nan dinsa baya nunawa do shi sarki ne amma ibadu rahman bawon Allah ne bai tafiya ina haka gani zuwa kana kowa ya kauce ga yana duk kauce ga yana zuwa san baya wannan in kuma attajiri ne mai abin hannunsa wallahi tafiyar sa yauki laushi from point A to point B ya tafiya yanda kai san ba mai arziki ba akwai su da muna gani mana masu arziki ah wani kaza arziki amma wallahi ba ka ganshi sai ka ce wani ordinary man ba ruwan sa to irin wa'annan to shi ne Allah ke ce mana wa ibadu rahman bayin Allah su ka tafiya a doron kaza haunan ba ta kaburanci irin wa'annan mutane su dan su je wurin Allah su samu gara basa romo ya taimaka musu shiga aljanna haka mutum abin da ya kamata kai kurum kai aikin nagarta kyautata ma juna hasata ma family hasata ma kanninka wanka kanni wa yayanka mace ko namiji wa'annan mutanen nan su ne farko za a duba a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaje ina gaya mana wai dukkan wanda ke yanke wato zamantakewa ko kaunatakewa tsakanin dan uwansa yaje ya samu gindin zaman sa yaje ya haka garwashin wuta ya sa kuwa wunsa a ciki ya zauna idan Allah dan Allah garwashin wuta na wannan duniyar nan a ce ka cire wannan dukkan ka je ka zauna cikin garwashin wuta subhanallahi ka zo fa na boki nan naga wannan wuta na can manzo Allah wai duk wanda ke yanke zumunci tsakanin dan uwansa ba ruwan mu da shi yaje ya samu garwashin wutan wutan jahannama ya fada ciki yayin zaman sa zai yi kuwa ba zai yi ba kada ka yadda ka bar duniyar nan a ce ka mugun mutum kai Allah ga bara wannan mutum da kuma yana ma ba ma ji da ba ma ba kyau ka kasance kullun ana maka magana mai kyau wa qulu qawlan sadida qawlan sadida kai magana mai kyau wa qulu lin nasi husna in ji qur'ani kai da mutane magana kyakkyawan magana magana kafin ka faɗa masa magana ya zamana ka tattauna maganar ka gani akwai daci ko akwai zaki bakin zance ne ko farin zance ne zai yi farin ciki ko zai yi bakin ciki zai yi dariya ko zai kuka ka tattauna maganar ka auna mana sannan ka qulu lin nasi husna qulu lin nasi husna kasance kana da mutane magana masu kyau wannan sune husnul khuluq kyawawan dabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda Allah ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana babu shakka a cikin zamantakewa ko ba cikin rayuwar wannan annabi ba annabin nan akwai wasu rayu abin nan wasu halamomi ko kuma wasu ababan bi na sha'awa wanda in kun bi za ku samu aljannan kyauta na Allah ku shiga cikin zumbul haka mu wallahi in ji wani bawan Allah da zuwai duk gaba kidan mu na muna injury time din mu kenan kai akwai magana ta gurin kaji wai injury time din mu kenan fa injury time fa ana kwallo injury time saura miti goma sha kaza za a tashi ido yayi ja to kai sai ka bar wannan lokutan nan gaba kidan 90 minutes nan ka bar shi a banza kana gokuwa cikin injury time mai zaka cikin injury time to wannan ya kamata mutum kai intensifying gurin aikata aikin nagarta iyayenmu a gida wallahi kada kai wa in ni fa wallahi kullu sana kuka mama na ta rusu shekara shi da kaina ina tuna sai na ji ya zan yi da kaina ko da ke akwai kaninta akwai yayyenta akwai shauran su da za a yi musu irin wannan za ka samu wallahi amma maman ka da ta duka ta dukushe ta haife ka bata nan sai kai sa'a tana nan a cikin duniya yanzu wani bawan Allah ya zo za a je wani gazoto Tabuk a cikin Madina dan shekara kadan shekara 13 kasa irin dogayen Laraba wannan yazo ce ya Rasulullah Abu Jahil ina so nima je kai wato nima gudunmuwa je in yi jihadi ma Allah aiki sai a bazan sai a Bilal zo Allah je ka duba inda akwai daki akwai wani rigunan yaki din da su mashi din ka je ka ba wannan bawan Allah kai ka wannan masu jini irin yara kaza da kaza mutashi aka bashi wannan mashi aka bashi kayan aikin abin nan kayan zuwa yaki ya rinka tsalle yana tsalle yana he's working himself in frenzy da shi yaki bismillah manzo Allah sai kallai ya kallai ya kallai sai kira sai ah yo yo ce bai ahayyu abawaika iyayenka na da rai sai ce na'am ya so ta fa fihi ma fa jihadun iyayenka na da rai zaka je kai yaki bismillah ina ce zaka je kai jihadi gida mamanka na da rai aljanna kyauta aljanna kyauta ga aljanna ce zaka je kai yaki ke yaro can zai ci ai ba ka dani din wannan maman ka na da rai baban kai aljanna kyauta je kai musu hidima to shine abin da sa Allah ya dangana
bautan ubangiji da iyaye kenan wa kada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidayni ihsana to kaga nan wa kada ubangiji Allah wai yayi dikiri kaman kai takarda kai dikiri ka sign ka rubuta dikiri ba ayi mu kowa bauta sai Allah bayan wannan sai ne wa bil walidayni ihsana ashe suke nan dan mutu bayan bauta in dai an yi wani bauta bayan ubangiji to iyaye ne amma ba a musu bauta su ana musu nagarta biyayya wa bil walidayni ihsana kai musu biyayya wallahi ihsana din da sai mu ce biyayya ko kyautatawa amma ma'anar shi ya fi karfin wannan imma yablughanna innaka al-kibar ahadukum ma kilahuma imma daya ce ko daya ne cikin su ya raunana ko daya ya mutu ya bar daya wajibi ne akan karan kanka kai musu nagarta imma yablughanna innaka al-kibar ahadukum ma kilahuma sai Allah ya saka fala ta kullu huma ufin kada ka daga muni zaka ci Allah da ke ma wani irin abin da ke ne ka baba ka shiki kai ba la fala inji ubangiji ta kullu huma ufin wala tanharhuma bullika kwaleta ko ka zage ta subhanallahi to yanzu me zaka yi musu wa qul lahumā qawlan karīmā kai musu magana mai dadi dada dan maganganu maganganu wanda zai sa musu armashi su ji dadin karan kansu kan cewa lalle mun haifi dada dadan halan ba daga murya in ma an ce yayi wani abu in ba zai yi ba zai bada martani ba sai dai ya nuna amma ba zai bada martani ba qul lahumā qawlan karīmā kai musu magana mai dadi mama ya jikinki kwana biyu na ga baki abin nan ko da so miki maganin jini ne mama ki daina zai bara ko bara zan yanka miki tikiti ki je wurin danki wani kaza ko ki je ki sha iska kaza da kaza magana kaulan karima in baka iyawa shi Allah ya ce in ka zo gurin su iyayenka wa hafiz lahuma janaha zulli min arrahma da zar ka zo gurin iyayenka wannan ka fada din nan ka saukar da shi واخفض لهما جناح الذل من الرحمه اي كروفه سو الرحمه ايا يكنن كروفه سو ده رحمه كمان تا ده كاي بي اتش دي كيو واي زي وات ايفر بوزيشن كيك ده شي واخفض لهما جناح الذل من الرحمه كاغا دبا كدوبا منا كنن ديسكفري شانل ده كاغا ابنن لايون ده حقورنسا ده فان ده ابنن اكاي فادنسا the ferocious strength brute strength sa ya danna dabba ya bishi ya kama ya mai kaca kaca cikin minti daya wannan hakuri kenan to amma da wannan hakuri kuma guda guda yake kama dan sa din zai canza masa gurin bacci ya kama da wannan hakurin to ai rahama kenan waqtiz lahum janaha zulli min arrahma in ka zo gurin iyayenka ka sauka kamar yanda tsuntsu ke sauka zulli min arrahma in ba zaka iya ba wai ba zai wannan ba to amma ji Allah wai in ba zaka iya ba ka daga hannunka bayan ka gama sallah ka ce Allahumma rabbi khamuma kama rabbayani saghira ya Allah kai da iyayena afwa da rahama kamar yanda sun ka min rahama da nake yaro ka ga karatu Allah ya faɗa ka daga hannu kai musu rahama amma billahi da in ka zo wurin jagumanka ko babanka abba da ka gama aiki to abba dan koma saboda aiki ya to singa Allah kiyaye da ka juya zaka shi ta kalle ka da wani ido na rahama na musamman irin wannan kallon nan abadan haji mutari yau ya min wani magana mai zaki mai dadi yau kan irin abubuwa haka kan yakubu nini wanda akai mara suwa yanzu da ka juya mama kai ta kalle ka Allah wannan yaro Allah sa ya enza su markamin da ke to shi kenan magana ya cika ka tara malumma duk duniya rabatul islamiyya manyan malumman nan ayi mata addu'a na naka din nan kai abinda zaka yi mata abinda ka fada ubangijin Allah kai ma dana wani kaza kaza ya shiga kunfa ya kun bukata kenan amma da dama yanzu a samu iyayen su da su ba sa magana kwata kwata an shi ni kai na cikin wannan irin abubuwa akai kira na wallahi wata yariya muka je ita sakira akai mata magana a ji a shirya da zurin same ta wallahi malau kai baka sani bane ka kyale ta kawai ke ni zaki ma shi kunya ni fa ba nazo in shiri ne in ga ya miki abinda Allah ya ce in ki jiki ji in baka ji kiji kuma sha afal yumin kuma sha afal jafur amma kusani inna a'tadna lizalimina nara ahada bikum suraduha auki doki auki ki zaki ce min ke kaza da kaza to ga abinda Allah ya ce zancen ki da zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma na Allah wanne za dauka an ga ya miki in kin jiki ji in baka ji har ki tsaya ke ki ce wai ke a kale kaza da kaza ke
kin iya kuwa wanda idan maman ki tayi magana ko da kin mata tsaki al'arsi ubangiji na girgiza saboda darajar iyaye ki irin wannan magana manzo Allah cha kai wani babu Allah zaurin sa cikin sabaci ya rasulullah in bayan nayi ma Allah wato ainihin bauta ina bautar Allah ina abubuwan da yake ayi ina yi ya abinda ya rasulullah wa zan kai a tashi dina bayan bauta da ubangiji za ta ce yace mamanka yace to bayan wannan ya manzo Allah shewa kuma sai yace mamanka bayan wannan sai wa yace mamanka na hudu sai da manzo Allah ya jinkirta ka kan ki to babanka ka mata su shige da ba kinan ka auna abin mata sun samu 75% ko mun samu 25% gaskiya akwai aiki akwai gyara me yasa manzo Allah ya yi wannan magana lokacin da za a haife ka wannan karanka mai na maniyi din nan da da babanmu suka yi insertin cikin karankaman wato farjan matarsa iyayenmu kenan wannan maniyi din nan da ya tashi ya shiga shin kana iya gano lokacin da ya shiga kai kenan fa ka shiga din nan ko ni ke na shiga kana iya gano ba kuwa mutum ba zai gano ba har ka zo ka zama jini ka zama tsoka ka zama kaza aka rufe ka da kashi aka sa maka nama har ka zama mutum ka zo za ka iya ganewa san ba za ka gane ba ka zo kai wata tara a cikin mamanka wata tara fa ita ce ba ta bacci ita ce ba ta jin daɗi ga miyau ko yawu da ta watsa sai ce kira Allah matar da kin cika abin nan kwarai saboda kai saboda ni muna cikin ciki ta ci abinci kaza da ta ci abinci ta kare yunwa ya saka jinta saboda kai ka ji aga a wannan lokaci ka zama rawo kina cikin mamanka saboda da zarar ka ci abinci sai ka sace wannan abinci nan ka cinye shi sa kake jin yunwa all the time da ta sha ruwa ka kwace ka sha ka yi ban gida a cikin cikinta ko ta tara cikin da nauyi ta kasa bacci haka sai dai gefe ba ta ji dadin bacci gurin haihuwa summa sabila yassara ubangiji Allah ya ka fito mu wallahi da ka fito ubangiji Allah bai kyale ka ba da jini da kaza a jikinka ta kama ka ta rungume tana kisin dinka da jini a jikinka a wannan lokacin nan ta gwammace in za a dauki ran daya a dauki ran ta barka amma kuma wurin haihuwa kuma aka zo aksari an zo an kasa haifanka Muhammadu ko Awal ko Isa ko Muhammadu ko kaza ko wani kaza ko Alhaji Haruna ma saboda kayi bulbul a cikinka ka ci kayi kyau kayi karfi ka kasa fitowa natural way yanzu likita wa dogo adda gatari a tsaga mamanka saboda kai ka fito ciki ko kai ki fito ciki kaga is traumatizing either ka mutu ko kai ka mutu ko ku biyun gabaki da ku ga muku mutu either way is traumatizing da ka fito ta rungume ka kana fitowa kuma ubangiji Allah bai kyale ka ba aka baka wani wato ruwa madara mai kyau ina makale kirjin mamanka guda biyu ba daya ba da kai haka sai ka kamo ka sha kuma shi wannan abin da rike ta dinnan ba shi da zafi ba shi da sanyi it is balanced kuma da zar an haife ka bakin mamanka na canza yanayi ya dace da kai bakinka saboda da zar ka kama kana sha baka suffering kace bara in ja sosai a'a is fitting zai zubo ko kuma yayi girma da yawa yana dan zubowa ba zafi ba sanyi yana tsaka-tsaka akwai kifi ciki akwai ayaba akwai sanadarai daban-daban akwai komai ciki bayan wata shida the same thing a canza yanayin abin saboda wai kai ka rayu amma sai yau ka zo kana jan bara da mamanka ko babanka wa iyazu billahi haka duk wanda ke irin wannan abu ubangiji Allah manzo Allah wai da shi kuma yake samu gidin zaman sa a wani bangare daban ba ruwan mu ba ruwan shi to abin da manzo Allah ce mamanka kenan saboda kai baka ganin abin da mamanka ke yi baba ya je neman abinci zai biya kudin daki zai kaza yana da shan wahalar sa amma ita kenan kai kuka kaza da kaza da canza diaper da kaza ita ke tare da kai tana baka akida tana maka kaza in zaka fita kaje ka buga ball kace sam ba zaka fita ba sai kana duba ka wannan mata tana so na ko kenan
laka fita ma wanda zai wata a zabna yi homework ɗinka ka tun yi zan yi kaza da kaza kai kullun ta takura maka a tunanin ka kenan abin nan yaran taka uba fa da ya fito wurin aiki da dan chocolate hannunsa ba ba ya kace ya kama chocolate ya wannan ta kama chocolate kullun kisa wannan ko ta hannun zuwa yi wasa kai gaskiya baba na ya fita amma baka san abin da take maka ba abin da take maka din nan yana da yawa kware da gaske to shine ubangijin Allah ya matsi baki manzo sallallahu alaihi wasallama yace mamanka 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 saboda iyaye ba karamin aiki bane su bin duka kada ayi wasa da su su bin duka kada ayi wasa da su ayi musu aiki yanzu in kana da mama da nake zancen nan wallahi tallahi in ka jima da kiranta wallahi in ni da kai ma to yanayin garin nan duk sati aje kai kira so biyu ko so uku in ma zaka yi kira duk safiya to ina da kyau kai kokari ku rabu lafiya lafiya in ka ce Muhammadu ko wani kaza dala kudi yayi kare ba kudin kaza akwai kun dauka garin nan ana hadarin kudi ne kaza kai irin wannan wannan zagi ne ai kai kai maka kake yaro in ta ga dama ta kama wuya ta ta makuro ka ka mutu ta kirya ka ta zauna kanka a ce ai yaro ya koma ba ta yi wannan ba kai fitsari kai kashi kai kaza kai kaza kai kaza ta ce ka aiko da $100 to in ka kima ka je ka ba wani super daban ka ba ba yahudi ka bashi kudin ma ya mutu a banza ka je parking ticket a kama ka ka ta biyan parking ticket ayi ma kaza ayi ma kaza iyayen ka din suna da rai wallahi kada ka gaji kwana nawa za su yi a duniya kwana nawa za su yi a duniya kada kai wasa wallahi tallahi ni ina bakin ciki ina kuka kullum ka cewa babana ya rusu amma na kuma ta rusu sai zan yi ma dangi amma inda suna nan subhanallah ai da na fahimci abu yanzu ba kaman da ba da na yi exactly more energy ta ga bawan Allah bauyan Allah zalikin ji wannan kada ai wasa iyaye a tashi a tsaya tsayin daka ai musu abin da yake ya dace wajibi ne wannan shine abin da yake akwai a matsayin mu saboda duniyar nan dan lokaci ka kani muke da shi ba mu da lokaci ba mu da lokaci gashi da mun yi labari daban-daban wani na duban wani asibiti amma shi ya kasance yana raye mai duban su ga baya ne shi ya mutu wani kaza yara ma ke mutuwa yanzu kaddara yara kanana yara ko ina ka bi yaro ya mutu matasa mutuwa baya zuwa ya buga ma kofa taka kai kokari kai abin da zaka yi in zaka bar wani wakafi ne a doron kasa in ma zaka taimaka da wani masallaci ne a yi in kuma zaka gina rijiya ne a taimaka a yi in zaka yi wani gyaran unguwa ne da ka sani kai ka sani ungunmu a zangonninmu takaici wallahi tallahi wani unguwa ma in mota ma ba zai iya bi ba iyaye mu masu ciwo kafa ne yanzu da kaje ciwo kafa baba na wallahi ciwo kafa kaza ta kasa fitowa wallahi in kana da kaddara Allah ya maka je ka ka gyara wannan hanyar unguwan kan nan in new town ne in cikin Nima ne in Ababu ne in ka je ka bar a gyara nawa ne dan dola kadan ne ka kankare a gyara a gyara saboda mutane su rinka bi ciki wannan ma ya zama wani babban abu wanda yake za a ci amfanin sa ai kokari ai irin wannan to wannan shine abin da jikara sanaka tujariya in an yi za a je a tsinci romo ranar tashi yau ma ubangijin Allah ya baka aljanna kyauta ka ci wa anziku mimma razaqnakum min qabl an yati ahadukumul maut fa yaqulu rabbi laula hatani ila ajalin qarib fa asaddaka wa aqulu salih anziku ya Allah anziku mimma razaqnakum min qabl an yati ahadukumul maut ni ne ar-razzaq inji ubangiji sai ce ni ne baka wannan arzikin nan ace wannan da arziki to ni ne ar-razzaq din sai ne baka irin wannan arziki to antiku inji Allah mimma razaqnakum daga cikin arzikin da ni Allah ne maka min qablu an ya'ti ahadakumul maut kafin wannan mutuwa din nan ta zo ta rizke ka saboda in mutuwar ta zo batta cewa ko ba zai ce mana abu dala ko ka dake tsare dan da dan mutuna ka dan zan dauki ranki san ba za yi haka ba ko hajiya wace Allah hajiya wani arabiya ya aiki ya hakuri ya sauran abubuwa to yanzu abin da yake akwai shine ki dan shirya saboda nan sati da za ka dauki ranki mutuwa ba zai yi wannan ba kwatsam zai shigo maka antiku mimma razaqnakum min qabl an yati ahadukumul maut kada mutuwan nan ta zo ta rizke ku saboda mutuwa da zarar ta zo kai a wannan lokacin da ake daukar ran nan sai ka ce me ubangiji Allah ya tun fada mana abin da zamu ce ubangiji ya tun fada mana abin da zamu ce fa yaqulu rabbi sai ka ce da ubangiji laula ahtani ila ajalin qarib ubangiji Allah ko ma dani baya a cikin duniya ina da kudi bank of america ina da kudi chase bank fa asaddaka wallahi zan bada duka in taimaka da addinin islama in taimaka wurin talakawa in taimaka wurin gajiyayyu sai Allah ce wallahi akhirallahu nafsan ijada ajalha
bari Allah ba zai kara maka minti ko da na adini ba in mutu wannan ta zo taka kaji naji wannan lokacin nan ita ce lokacin da za a ribace ta ayi aikin naganta saboda aje a samu ya ayyuha allazina amanu taqullaha wa litanzuru nafsul ma qaddamat ligadin eh mana ya ku bai masu imani ku tsoron Allah fa sannan ku ajiye wani abu saboda gobe ku zai ku iske ta ko ajiye wani abu ma'ana ku yi aikin kirki aikin naganta ku kyautata ga mutane mallan yanzu ku ga hakurin suka kare shi ka karasa yawa to shi yanda abin yake nan nafsul ma qaddamat ligadin وتقول الله ويزور الله إن الله خبير بما تعملون وبقيت الله ينكر القوة ينور المتوى ينقرب ما شيء ينور المتوى ملاكون ليس مودا كفوه جاني كذا كشيء بابك عدن شيء شيء الله سني ملاكون كل شيء يحسن أبن زيو وكانا أما شيء يسا ملاكون يقول كفوه جا فأنت كيوم بكرة شيء وا إيه نبى أجي عشان أنك بابك بوجا وين الشيء اللي أبن ديك أبي إن ذا أكبر أني واتو مستيك وبقيت الله يجارنا إنكم ما أمر هذه وبقيت الله يساسا قويا كإن الله يسوني كي هذا بالله التوفيق وآخر الدعوان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتبي.